a muhimmin labarin mu na yau muke gabatar muku da wannan shirin namu mai taska a za ku saurare mu a cikin tashin mai suna Arewa Toy TV. Kar ku manta ku nuna masu kira ba sannan ku nuna makarraran san da ku da garan mun dora. A yau dai muna tare da Hamsu Breka Ukuri, shi ne yake ta mana jawabai akan waƙoƙin da sakar wannan shekarar. Ya ce ya tsara tsarinsa wannan sakar da shi a wannan sabon shekara albaɗinsa mai suna Gani ga Wani. Gani ga Wani yana nufin cewar wanda ya san albaɗinsa zai ga wani soya ne da tattare suke gabatar da abubuwan su, yana so ya shaƙar da su ya gamsar da su a kan soyayya, ba wanda zai nuna isa da wani sauransu da abubuwa da suke ta faruwa a lahiyar masoya. To a ne jita-jitan masoya guda biyu suna da cewar wai daga tsakanin maza da mata wanne fi soyayya kuma wanne ya fi karfin soyayya kuma wanne ya fi shiga soyayya a cikin jinsa. Muna dai gabatar muku da wannan shirin namu za mu san da ku a cikin wannan cita mai suna Arewa Toy TV. In kuna so ku ga daɗaɗɗen labaranmu, daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, daɗaɗɗen kalamanmu, ku shiga cikin YouTube. Ku shiga Arewa Toy TV, dan na subscribe sannan ku danna bakarra, za mu sanar da ku da zaran mun dora wannan tsarin da yana ta gabatar muku shi na ta kawo muku da shi amma kaɗan nan da ba daɗewa ba ya saka muku da sabon alƙalin nashi. Ya ce dakanci shi bisalam, ni ma na muku gaisuwa fatan alkhairi, ni naku Hashim Hatiboyi.